To yanzu hanya ta farko da zamu bi domin rage shan datan wayarmu, muna iya tahowa settings, daga nan sai mu taho network and internet. To anan ne kuma zaka ga data usage kenan. To idan ka taho data usage ga data saver anan, use data saver, da zarar ka shigar da shi haka to wayanka fa zai rage shan data da izinin ubangiji. Hanya na biyu kuma da ake buɗe shi, misali idan a kashe yake, hanya na biyu da ake buɗe shi shine sai ka taho nan sama zaka ga data saver anan, sai ka taɓa shi. To yayin da ka taɓa shi ka buɗe datan ka, to datan gaskiya ba zai rika tafiya sosai kamar da ba. Hanya ta biyu kuma duka a wuri ɗaya ne. Bayan ka shigo nan data usage, baran sake yi. Idan ka shigo settings, network and internet, sai ka taho data usage, sai ka zo app data usage. To anan zai nuna maka applications da suke shan data da yawa. Kun ga kamar a nawa Chrome ya fi jan data, sai kuma WhatsApp, sai Free Fire wanda ya kasance online game ne. To daga nan kana iya ganin application da yake consuming data sosai. Idan baka amfani da shi kana iya share shi, ko kuma tunda kun ga Chrome shi yafi consuming data, to kana iya tahowa cikin shi haka, sai ka taho, idan ya buɗu sai ka shigo wannan ɗigo guda uku na sama, wato wannan kenan, wannan ɗigo guda uku. Idan ka taɓa shi sai ka taho settings, sai ka gangaro ƙasa zaka ga light mode. To idan ka shige shi yakan bambanta wani lokaci daga waya zuwa waya. Zaka iya gani kila a wannan wayan an sa data saver ne, a wannan kuma zaka ga an sa light mode. To duk wanda dai ka samu ka kunna shi to zai rika saving datan ka. Anan zaka ga yana nuna maka percentage na datan da ya saving. Sannan kuma kana iya dawowa nan settings, duk dai wuri ɗaya, sai ka zo wato me yake da suna, wurin data saver kenan. To dama abinda data saver yake yi, yakan iya kashe applications ɗin da suke amfani da datan ka baka sani ba. Misali ka kunna data domin kai browsing ne, amma WhatsApp sai su rika shiga suna shan data. To da muka ka kunna data saver nan zai rage buɗe waɗannan manhajojin. To amma akwai wani manhaja da shi ko da ka sa data saver zai iya zuwa ya rika sha maka data. To hanyar da zaka bi ka kashe shi shine sai ka taho nan unrestricted data. Kun gani kowanne wannan, duk wannan sun yi biyayya, sun miƙa kai. Idan ka danna data saver za su kullu. To amma kun ga Google Play Service kuma yana daga cikin manhajoji da suka fi shan data da caji. To idan ka kashe shi, duk lokacin da ka kunna data saver ka, to yana da control akan su kenan, ba za su rika shiga ko kuma su rika yin abin da suka ga dama ba. To ina ga yayi haka zamu tsaya anan, sai wani lokaci idan mun sake saduwa. Idan bidiyon yayi muku, ku yi comment, ku ba mu like, sannan ku sharing. Mun gode, stay safe, kuma Allah ya mana maganin wannan annoba da ta same mu na ciwon corona. Sannan kuma muna ba da shawara kowa idan yayi wani mu'amala ya rika wanke hannun shi, sannan kuma a zauna a gida, kana fita banda yawo. Mun gode, sai anjima.